Come now. Bros. Talk to them now. Bros. Good. They have gone. I will double the money they paid you. Just name your price. 10 million, 20 million, 50 million. I will double the money they paid you. Just name your price. 10 million, 20 million, 50 million. Kada mota kaga ma sami inda saka da kai da duk fa kala ku biyo ni azan ku wace gaba da aikin sa Hello? DSP Habu Sarki. Ina fatan kaga sako na. Naga sakonka. Amma fa kar ka manta. Zan mayar maka da martanin komai da kake aikatawa. Babu damuwa. Ka san abin da yasa na kira ka yanzu? Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamnati. Kuma da rana tsaka ba sai dare yayi ba ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu ba tsohon gwamna ba kuma a gidansa na sabuwar malali idan kai dan halaka ne kar ka fasa ni kuma nayi maka alƙawarin wannan rana ita ce ƙarshen ka ka manta ka faɗi wannan kalmar a baya kuma bata tabbata ba wallahi da ana satar rai to da bazan taɓa mutuwa ba har sai zuwa ranar da za a busa kafo ko kuma idan Allah ya yi canjin sabon al'amari yanzu gashi ina so in nuna maka abin da zai tabbata tabbas amma dai Allah ya sa baka jefar da ankon da na baka ba kai bara fa an gaya maka baka isa kai sata a gidan gwamna ba to za mu gani catch me if you can don't be a loser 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 Hello, hello, Lisa.
Barka da huta. Da Allah in ba za ki dan ba. Ina son magana da ubanku. Wannan ai ba matsala. Ana son magana da kai. Barka da huta. Yawa, barkan ki da gajiya. Dan na san ki a kowane lokaci kina cikin aiki. Ban da yau, tunda dai baka ga mai kamera yana biye da ni a baya ba. Na sani ko kin zo da kamera a boye? Kaman ka san ina tare da aljani mai dauke da kamera irin ta aljano. Aha ba. Baka yadda ba? Zan faɗa maka wannan aljano, amma kafin nan ina so in sha fanta. Fanta a cikin gurin nan ko za a samu fanta? Ga fanta. Ga fanta Hajiya. Ko me zaka bani sai na jiya? Wannan ai fanta jiya ce. Tabara ce ba ta jiya ba. Rannan ka ce ce ni, kuma sai kai tafiyar ka ban maka godiya. Ba so nake ki gode min ba. Kawai so nake ki dinga kiyayewa. To ya na iya. Sana'a ta ce, wannan abu ce na yake. Ba kowane irin haɗari ne ya kamata a ce kina shiga ba. Amma saboda neman abincinki ne kuma sana'arki ne sai ki sai ki rinka shiga wata rana za ki kaci kanki au har ka ce sai akwai wani wanda ya kai ki shiga hadari ni kuma wani hadari na taba shiga na ce to na mana ai ba ne ni cece ki ba Allah ne ya cece ki kin ce min kullun in zan baki abu sai in baki na jiya me na taɓa baki ban da wannan fantan da aka baki? Raina. Ranki kuma? Ranki ai yana hannun Allah. Shi kaɗai yake ba da rai. Idan wani ne mai ƙwace maka rai kai kuma ka hana. Kai da makarka ba da rai ne. To mu ɗauka haka. Amma me yasa ke tunanin cewa na baki rai? Saboda ka taɓa ceto na a Lagos. Maganan da ka min jiya bayan ka cece ni. Irin wannan kalmar ka furta min a lokacin da ka cece ni a Lagos. Shi yasa na ce maka ina tare da Allah. A wani bane aljanu. Kar ki sakankance akan cewa ni aljani ne. Ki dauka kawai cewa duk inda yake cikin matsala zan iya zuwa wurin. Kalaman nan gwaska kaɗai ke furta irin su. Ya aka yi naje su a bakinka. Gwaska ai baya magana sai a cikin shirinki. Ni kuma bana misin din shirin ki gabaki daya. A nan naji irin waɗannan kalaman da yake faɗa saboda ina matukar ƙaunar sa. Abinda nake so da ke kawai kullun yanzu ki dinga kula da kanki. Me yasa kike so na kula da kaina? Saboda ni fan ɗinki ne. Dan ba ka sani nake misin din program ɗinki ba. Na gode zan tafi. Zan iya samun lamban ka? Me zai hana? Kawo wayar in baki. Ina ma zan ga gaske. Kalli cikin idansa.
kawai saboda in furta masa kalmar I love you. Garba anyayen yin nan ba ɗan likin asiri bace ba zuwa ta jikin mu dan ta gano sirrin mu ba ba na tsammanin haka idan da a ce yar leƙin asiri ce
to ina tunanin da ba za ta taba goyen bayan mu a TV tana nuna wa duniya cewa mu masu taimako bane dan haka a zuciyata ina jin ta a matsayin masoyiya ba wanda za su cutar da mu ba mission din mu na GV ina fatan kowa ya shirya mun shirya sa ina jin ka yi a tunani na mun kuma kwashi jami'an tsaro gaba ke da mu kai gidan gwamna ina ganin zai fi kyau mu raba su kashi uku kaso na farko mu aje su a cikin gidan gwamnati kaso na biyu su zagaye gidan gwamnati kaso na uku kuma sai mu kai su sai mu sa su a junction daban-daban wanda zaka shigo harabar gidan gwamnati a ina ganin ranka da idan muka samu yin haka to zai ba mu damar da idan ya shigo zai ga babu security masu yawa da za su iya kama shi zai iya tunanin cewa zai amfani da karfinsa da iyawarsa ya shiga to anan mu kuma zamu masa kofar rago sai mu danke shi sa ina gani idan muka yi haka zai fi da mu tare ga baki ɗaya jami'an tsaron waje guda sa wuce permission kai kana ganin haka yayi sa wannan dabara ce sahihiya da nake ganin in har mun yi ta zai zo hannu okay I buy the idea thank you sir but one thing tagani bari in ma CP karin bayani okay sir karin mu yi tsalle mu wuce tsawon mu okay sir ko na shi da ko da ko yes sir hello good morning sir morning how are you menene What? Vodka? To shi kenan. No problem. Yanzu ina tare da shi zan masa bayani. Ka same na office, ni magana su kai. Me yake faruwa? Lafiya? Your Excellency sir. Yanzu ake gaya min cewa Vodka ya ce zai zo gidanka gobe ya sata gidana kuma gidanka ranka ya dade to lallai wannan mutum kwata-kwata bai san abin da ake nufi da gwamnati your excellency sir kwanakin shi tara ya cinye su na goma shine nawa kuma in ya kuskura ya step in n a wannan harka da ya ce zai wallahi tallahi sai dai wani ba shi ba kafin nan Allah ya kai mu goban idan har ya zo gidana kuma ya yi sata a gidana to ya zama tsaron da yake garin nan ba su da wani amfani ban ga amfaninsu ba idan har ya zo gidana kuma ya yi sata ranka ya daɗe karka damu ko abin da muke so da kai yanzu ina so in san shedul ɗinka na gobe to abin da za yi a protocol yasa ka ba shi duk shedul ɗina na gobe ko kuma ma ka soke duk shedul ɗina na gobe na sarkin mahiri kawai za ka bari dan mun yi da shi zai kawo min ziyara okay sir ha ka ji wannan mutum ya fita na mutane kuma ba wanda yake yi wa sai wanda yake cikin gwamnati ko wanda yake da alaka da gwamnati ina amfanin haka your excellency sir insha Allah zan yi magana shi kuma gobe kwanan shi a kare in ya kuskura har yi aikata abin da yace zai aikata ko kuma ya nemi ya aikata abin da yace zai aikata ran kai da ba za mu bashi ba amma kamar yadda na faɗi inda har ya zo gidana ya yi sata a gidana to tsaron ku gaba ɗaya a garin nan ba shi da amfani ban ga amfanin shi ba a muna hanya fa in ka sai tsowa nan da minti kana za a gani okay okay shin wai buɗe makarantar nan ma da za mu tafi wai dole ne sai mun tafi your excellency ne zai hana
akwai matakan tsaro sosai fiye da yadda kake zato. Mutum daya bai sai daga ban hankali. Ranka da Aisha mai gobe. Ko kafin goban kai ba sai ka je ka tara jama'a ka fara hiri ba. A bari a bata lokaci. Ina rabuwa da kai ya excellency. Zan dauki matakai. Zan ba ziyara ko ina insha Allah. Kunta da hankalinka. Ina ganin kaman fasa zuwa dan Allah mu koma. Yau an saukaka mana aiki. Gaska yau karshen ka yazo. Wallahi na gaida dai ba. Ban taba sanin gaskan da ma bai da kunya ba wallahi da yau. Wai ka duba dabin gidan nan. Ace za ka zo gidan nan ka tabbata sata. Wallahi na gaida dai ko asiri yake yau asirin ya kare. Kuma kana kawo shi ko nan kai da kai barba daji. Ka dubi ku ta ka tura wani shi nan. Kuma ba sai dubi daji mun Na san kana tsammanin zuwa na. Shi yasa na kuma maki da kai ba. Goska. Goska. Na abokina. Yana can tare da wasu yara na masu hankali.